A makon nan ne masu ruwa da tsaki na jam'iyyar APC suka sanar da zaɓin Jamilu Ishaku gwamna a matsayin ɗan takarar gwamna na jam'iyyar. Menene martaninka? Na farko magana akan da ka faɗa na consensus. Gaskiya ta Allah a babin adalci ba consensus aka yi a jihar Gombe. Ban ce consensus shine ake ce kamar kalmar ijma'i. Kowa da kowa ya amince. Abin da yasa ba consensus aka yi ba akwai abubuwa da dama za a yi consensus sai an kiyaye su. The best model tsari na consensus ya cika sharuɗa guda uku. Na farko a samu voluntary agreement. Duk wani wanda yake cikin harkar sai ya amince da cewa da kashin kansa ya amince da abin da aka yi a wurin. Na biyu a samu abin da ke cewa inclusivity representation, ya zama dukkan wani mutum ko bai wuri physically sai an turo wakilinsa da zai wakilce shi, ya zama abin da aka yi ya amince da shi. Na uku akwai legal agreement, abin da aka yi ya dace da doka. So dukkanin guda uku nan babu guda ɗaya da aka cika bare da an samu consensus. Wanda ya fi hatsari shine legal agreement, abin da aka yi ya saba wa doka ta Nigeria Electoral Act 2026 section 84 subsection 1 da section 87 subsection 1. Dukkanin su wannan biyu abin da aka yi ya ci karo da wurin, don haka ba consensus aka yi ba, kawai zama ne aka yi aka duba mu a bangaren mu wa muke to suwa muke zaton cewa su muke bukata mu goyi bayan su. Na biyu abin da zaka kiyaye, in za a yi consensus ana yin independent panel ne. Independent panel ba a kawo jama'ar da suke da bias, suke da wani abu a zuciya. So misali yanzu akwai da kafin aje an kira wasu an ce za mu yi meeting din consensus, amma a waje kazawa da muke so, waje kazawa ne, waje kazawa ne tun ba a fara ba. Dokar zaɓe ta Najeriya ta ba da ta yi tanadin yin wannan maslahar da kuma zaben ya tinke wato direct primary. Bayan nan kuma kafin nan an sha ganin ku yan takarar gwamna na APC tare da gwamna na Gombe kun sha zama domin ku tattauna wannan batun. A ce babu adalci kuwa? Zama ɗaya aka yi ranar 13 ga watan April shekara ta 2026. Aka zauna aka tara mu cewa wani tsari muka ɗauka. Sai aka yi tarayya na farko shugaban zama shi yayin mu His Excellency Muhammad Inuwa Yahaya ya ce na farko alƙawarin zai yi adalci, zai yi kaza da kaza, in zai yi a fara consensus. Na biyu sai kuma a zo in bai yi ba sai a tafi direct primaries. A consensus sai aka ce to a je a yi template ne da za a yi consensus. Template nan babu wanda ya gan shi a cikin mu. Dole sai kun zauna kun amince da ya za a yi. In za ka yi consensus, na farko za ka gabatar da takara ɗaya. Abin da ake na farko shine za a yi independent panel, a kira 'yan boko, 'yan kasuwa gogago, 'yan siyasa gogago, malaman addini musulmai kristoci wanda suke gogago, wakilan matasa, wakilan mata waɗanda akan suke da nagarta, sai a duba panel independent wanda ba su da wani karkata ga wani ɗan takara, sai a ba su wuka da nama. Ba zai yiwu ya zama in ni zan shugabanci zaman consensus zama a zuciyata ina da dan takarar da nake ga mutane a boye cewa na za a yi, to bai zama consensus ba. Ana cewa duk ba a yi waɗannan abubuwan. Gaskiya ta Allah ba a yi su ba. An ga a gaban mutane aka fito aka sanar da wannan zaɓin, ba wai ɗaki aka shiga aka fito aka sanar wa 'yan jarida ba. A ce ko ba a ɗauki mutane an tafi tare da su ba. Babu kokwanto a cikin wanda ba samu zaɓa, akwai wanda an gayyace su, akwai wanda ba a gayyace su ba. Daga cikin wanda aka gayyata na farko akwai wanda an gayyata aka ce ran litinin za a yi, kuma aka turo gayyatar ranar juma'a da yamma zuwa dare. Bayan mun yi shirin tafiya litinin sai aka sake turo gayyata aka ce lahadi za a yi. Muka sake warware tafiya lahadi, muka yi shiri za mu tafi ran lahadi tun da a dare ne. Mun gama shiri cikin a dare sai aka ce an jawo da asabar gobe nan daga Abuja zuwa Gombe babu jirgi. Muka kama hanya da mota ta samu jarrabawa, hanyar tafiyar ta gagara. Muka zo muka rubuta cewa an ba mu notice dan takaitacce da bai wuce awa kusan kasa da 20 ba zuwa lokacin da muka gani. Mun kama hanya tafiya ta bata yi ba, ga message a rubuce cewa in dai zaman da za a yi ci gaba ne na zaman da aka fara kwaya ɗaya da aka yi na consensus, muna roƙon a ƙara mana lokaci don mu halarci zaman, mu tabbatar an yi. Aka mai da zaman aka yi asabar, aka mai lahadi, ba wanda ya gabar za a yanke hukunci ran lahadi. To jagororin ba su sanar muku ba kafin su sanar da wannan? Gaskiya babu wani ko a waya ni ba a kira ne ba, yadda kowa ya ji a rediyo haka aka ji. Kuma ba ni son bata abu tun da gyara ake so a yi. Shi yasa na ji daɗin magana da shugaban ƙasa yayi, ya ce bai yadda a yi kama karya ba. Kuma wannan magana ni ya kira ne ya gaya mini babu shamaki. Na biyu shugaban fati na ƙasa Professor Nantawe ya ce bai yadda a yi kama karya ba. In akwai mutum ɗaya da ya gaba masa adalci ba kuma ya cika sharuɗa za a je a yi direct primaries da shi. Wannan abin da suka yi sun cancanci a yaba, kuma abin da muke yi ba so muke a bata ba, so muke a yaƙi zalunci. Kuma zaluncin nan ko mu yayi favorin zamu yaƙe shi, ba sai wai ya zama yayi favorin wani ba, kowane ne. Ba ma faɗa da mutum ɗaya a harkar nan, kowane ne muna faɗa da zalunci. Fesa Pantami, da a ce kai ne ka samu wannan amincewa ta hanyar masana'anta masala. Ai na ce maka ba maslaha bane, ba ni son faɗa amma abin da aka yi coronation ne kamar naɗi ne, ba haka ake yi ba. Ai na gaya maka ka'ida, yanzu ta za a yi consensus. A ka'ida listen, form misali na gwamna guda 3 ne a sani na aka mallaka, iya kwaya ɗaya ne yake wurin, masu guda 2 ba sa wurin. Kuma ba wanda doka ta yadda ya zo table na consensus sai wanda ya mallaki form yake da expression of interest da ake sai da shi naira miliyan 10. To guda 3 ne, ɗaya form din na wurin a lokacin ma ba a ba wani ba, waɗanda suke da guda 2 mallakar kansu ba sa wurin. Ina aka samu consensus? Duk wanda baya da expression of interest zama baya cikin consensus. Amma asalin shiga takara, ciyaman na party na kasa ya faɗa shine wanda ya cika form
ya mallaka dole sai ya rubuta in writing. To mutane uku abu ya shafa sai zama ɗaya ne yake wurin, biyu ba sa wurin, zai iya yiwa a ce da yawun bakin su an yi hukunci. Amma ta ya kake shirin kalubalantar wannan mataki? Abin da muka faɗa shine cewa za a je a yi direct primaries, kuma alhamdulillah shugaban kasa ya goyi bayan haka, jam'iyya ta kasa ta goyi bayan haka, jam'iyya ta jiha ta goyi bayan haka. To ai da mu abin da muke faɗa ba ma faɗa da kowa, mun ce dai dole sai an yi adalci. Don haka ba wani kalubalanta, abin da ya saura a gaba shine direct primaries din yaya za a yi shi. Shugabancin jam'iyya ko kuma shi kansa gwamna, akwai wanda ya yi maka magana ya nemi ka zo a zauna a yi maslaha ko kuma a samu fahimtar juna a yanzu? Dukkan wani gana da ake a mataki na farko ba komai ake fito a faɗa ba, har ga Allah akwai ricin award da ake yi, ko aje a ko su dattawa da suka neme mu da suke da mutunci da daraja da matsayi daga jihar Gombe wanda kusan kowa yana ga girman su ji me ke faruwa, muka musu cikakken bayani, kuma wasu abubuwa da shaidu na abubuwa da suka faru da sauransu. So kaga dole mu ba su benefit of doubt a ga yadda za a yi. At the moment tunda an ce za a je a yi direct ba matsala, babban kalubalen shin direct primary za a yi na adalci ko na zalunci. In na adalci ne to albishirin mu jam'iyyar mu da izinin Allah za ta yi nasara. In na zalunci ne hatsari ya faru to kowa zai rasa, al'amarin zai lalace, don Allah bai taba goyon bayan zalunci ba, kuma zaluncin nan ko ni aka ba wa zalunci Allah ba zai banni ba, Allah baya goyon bayan azzalumi. A matsayinka na malami, wasu sace ai da tunda shugaba ya riga ya sanar da zaɓinsa za ka janye ka ci wannan to don masala al'umma bari mu rungume shi mu tafi tare da shi. A ka'ida a dimokuraɗiyya muke na farko kake yaje, shi dimokuraɗiyya abin da take yi shine dole a yi fighting injustice. Shiru da ake na zalunci shi lalata kasar mu. Yanzu misali, inda komai a Najeriya ya tafiya daidai wa daida, a arewacin Najeriya babu matsala ko kaɗan, ina tabbatar maka da Allah ba abin da ya haɗa da siyasa. Shi dan uwanka Jamilu Ishaku gwamna zuwa yanzu ya neme ka? Abin da yake da muhimmanci shine ba na faɗa da kowa, da shi da kowane mutum bayan da matsala da mutum, amma ina faɗa da zalunci, kuma anan na ga zalunci shi yasa nake yakarsa, kuma ko sanadin raina zai babu gudu babu ja da baya. Kana maganar shiga zaɓe na yattinke, kamar zuwa yanzu kana karfin gwiwa cewa yan jam'iyya tunda kowanne yana da damar shiga wannan zaben za su amince da kai su ba su? Yanzu abin da nake roƙonka da shi, kai dan jarida ne, ka tashi yanzu ka shiga Gombe ka nemi yan jam'iyya din a boye ba kamera ka musu interview kaga jama'a da suke da shi. Ai in jama'a ne za ta yi abu, ba wai a Gombe ba, a dukkan arewacin Najeriya. Ai ka sani, ba sai na tsaya ina magana ba, kai ina zuwa, kai ka sani, ka je ka bincika. Ai waɗanda suke tsoron direct primaries a Najeriya ba wai a jihar ba, duk suna tsoro ne don san ba su da grassroots wajen talakawa. Amma duk wanda ya shirya ya san talaka na tare da shi da ke da katin jam'iyya, ai baya jin tsoro ya shiga. Abin da kawai ke bukata a yi shine a yi adalci. In aka yi adalci a kowane mataki, duk wanda ya samu namu ne, da mu za a kai gaci. In an yi zalunci, har ga Allah za mu yaki zaluncin. Abin da ke gaya maka ba fa da baki bane, za ka ga yakin da baka taba ga irinsa na zalunci ba a Najeriya, baka taba ganin irinsa ba da mai taimako. Kamar wanda salo za ka bane yaka zalunci? Lokaci zai ka gani yaki na zalunci da abin da ke shi da za a yi shi legally ne, za a bi ka'ida da dokar kasa ta shimfiɗa, shi za a bi, amma za ka gani akwai sauran jam'iyyu na siyasa na adawa, ana ganin cewa da yawan su wasu daga cikin su wasu masoyan kamar suna cewa kamar za su yi maka kyau, kana da niyyar koma wata jam'iyya ta adawa domin ka kalubalanci zaɓin gwamnan ka? Muna da matakai guda uku a yanzu, nan gaba lokacin bayyana su bai ba za mu bayyana. Muhimmin abu har yanzu mu yan jam'iyyar APC ne. Kasancewa ka mutumin da ba ma yan jam'iyyar ka ba, kowa yana ganin mutane da yawa suna ganin girman ka kuma suna ganin maganar ka tana da nauyi. Baya ga Gombe, a tsarin jam'iyyar ku ta APC, kana ganin cewa kamar an dauko hanyar yin adalcin nan wa 'yan jam'iyya da kuma 'yan ƙasa gaba da? Akwai wurare da yawa da an dauki hanyar adalci, akwai wurare da yawa da an dauki hanyar zalunci, duka biyu muna da su. Akwai inda an yi adalci, akwai inda an yi zalunci.